الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى من قوة من قومي من إيكو أبصادك من قومي الله ديسا كبا مدامر تيغبا دوانا كراتو أولنا مسلاتي ميتار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا أنقوك وانكاتري دمقرا دمبو كمان تابا من أتكين سورة يوسف زام تاشي آية تتلاتين دايا muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda muka faɗi daidai Allah ya samu albarka a cikin shi, abinda muka yi kuskure kuma Allah ya kankare mana shi. Ya ƴan uwa musulmi, yau muna 20 watan Rajab shekara ta 1448 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka da 38 na da 38 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina wanda ya daidai da 18 ko da watan Avril shekara ta 2017. Muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin karatunmu. Kamar nan nasiha ƴan ƙanƙanuwa, muna roƙon Allah ha'ilau yanayin da ƙasarmu take shiga Allah ya kawo sauƙin al'amuran, yanayin da karatu yake shiga a ƙasarmu dangane da ƴan makaranta da gwamnati, muna roƙon Allah ya daidaita al'amuran. Mu dai Allah ya bamu zaman lahiya a cikin ƙasarmu, wannan shi ne. Sannan kuma watan Rajab, ya kamata ku sani ƴan uwa musulmi, wata ne mai daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamanto iya yawaita addu'a wannan a cikinta, a cikin shi shi watan wannan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban, Allahumma balighna Ramadan. Ya Allah, kamu albarka a cikin watanmu na Rajab, Allah ka mu albarka a cikin watanmu na Sha'ban, Allah ka kai mu watan Ramadan. Ya yawaita wannan addu'a, yana addu'a ce wanda mutum zai yawaita ta a cikin wannan wata. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban, Allahumma balighna Ramadan. Addu'a ce mai muhimmanci. Watan Rajab yana daga ɗaya daga cikin ashhurul hurum, amma akwai abubuwa da dama wanda kirkirowa ce aka yi. Shi dai wata ne mai daraja, ashhurul hurum ake ce musu. An fahimta da kyau ko? Tomi Allah ya ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa atat kull wahidatin minhunna sikkina wa qalat ikhruj 'alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun. Idan muka manta ba a baya, mun ga irin gwagwarmayar da aka yi tare da annabi Yusuf da shi mai gidan wanda aka kawo shi ya rayu a cikin gidan shi kuma da matan shi sarkin. Kun ga a lokacin da hal wa shahida shahidun min ahliha, mai shaida yayi shaida daga cikin ƴan gidanta, wanda shaidar da yayi kuma aka duba aka tabbatar da lalle Yusuf shi yake da gaskiya. A nan gurin sarki bai so ba wannan maganar ta yadu a cikin al'umma, shi yasa sai ya ce ma Yusuf a'rid an hada, Yusuf ka bar wannan maganar, ya so ya binne zancen daga nan. Saboda mun ga cewa lalle ko da a cikin jama'a ne, idan wani babban mutum mai sharaf, mai ɗaukaka, mai daraja, abu ɗan ƙanƙanin in yayi zaka ga ya yadu a cikin mutane ana ta abubuwan da bai kamata ba a ciki, musamman ya gamu da munafukai irin wannan suke nema su yayata su ƙara ruwa. To sai bai so ba wannan maganar ta yadu, don ya so ya sitirta gidan shi
ace matar shi tayi wannan abu wanda yake shani wannan abun bai da kyau kenan tunanin shi ke ga sai ya hana Yusuf yace Yusuf kanka karijin kankan karijin wannan magana ita kuma yace ta nemi gafarar zunubin ta menene ake gudu dan kal magana ta yi amma daga karshe ya aka yi sai magana ta yi hal kowa ya ji ɗan gari suka ji da kyau hal ɗan matan gari da dama suka ji suke mata zango ko kuma suke faɗi suna yayatawa suke zarginta a cikin gari suke cewa mi imra'atul azizi turawid fataha an nafsi yanzu matar sarki ta nemi alfasha da ɗan gidan goyinta yaranta bawanta kai kar shiga faha hubba so yaruhun mata inna lanaraha fi dalalin mubin mu muna ganinta cikin kuskure mabayyane to da aka yi haka duka an gama da wannan abun ko sai ta ji yanzu kuma za ta dau mataki akan al'amarin ita ma tana so ta rama ta gaya musu wane ne Yusuf ta gwada musu wane ne Yusuf daga nan gurin mi Allah ya ce a aya ta 31 falamma sami'at bi makarihinna yayin da ta ji mugun kullun da suke mata a cikin gari arsalat ilayhinna wa atadat lahunna muttaka'an arsalat ilayhinna sai ta aika musu takardar gayyata ta aika musu gayyata gaba ɗaya mata duk wata mace mai jin kanta ko matar wane matar wance matar wane ana gayyatar ta zuwa walima ana gayyatar ta gidanta ta gayyace su su zo walima ta gayyaci matan dukka matan da suke jin kansu a gari ta aika musu cewa lalle lalle duk su zo tana walima kun ga tana shirin wani abun kuma haillau za ta kulla ta rama abubuwan da suke yi mata da ta gayyace su gaba daya wa atadat lahunna muttaka'an ta tanadan musu muttaka'an menene muttaka'an kamar wani so ko ba so ba kamar asset ko wani zuba abubuwan da yadda ake sa abun marmari a cikin in za a ci kamar abun marmari legume ba za a sa baka cikin goma cikin wani asset asset haka ko dan faranti waranti ko ne abu da wanda za a dan zuzzuba a ajiye gaban mutane duk ta tanadan ma kowa wannan kuma aka zuba kayan garka a ciki kamar su mine kamar su mangoro kamar su lemu waiba kamar su pom de terre duka wannan kayan abiban marmari walima ce tattare da musu da mata suka tattaru jingim a gidanta aka huddo musu wannan kayan liyafa kayan marmari wa atadat lahunna muttaka'an tattanadan musu abun zubawa duka an zuba wa atat kullu wahidatin minhunna sakina sai ta ba kowace daga cikin su wuka el wuka wanda za a dinga danyan ko mangoro haka ana sha ka san walima shin dadi ake so ayi ko ana danyan katufa haka ana sha kowace a cikin su da wuka a hannunta kuma ga abubuwan na marmari da dama a gabanta an kawo mata abun marmari tana yankawa mangoro ne ana kwarko shi ana sha ana walima wa atat kullu wahidatin minhunna sakina da aka yi haka wa qalat tukhruj alayhinna kusan yusuf bawa ne a gidanta sai ta je ta shirya shi ta kimtsa shi sai shi bai san abin da ake ciki ba mata ne sun tattaru a gidansu ta ba shi wasu kaya ta ce kai musu kai can ka aje gurinsu shi bai san ba abin da ake ciki matan ba su san ba me ake ciki ita kadai take tsarinta ta ba shi ta shirya shi shiri yayi wanka yanda ya kamata ya sa kaya da kyau ya fito ya kawo wannan abin da ta aiko shi ya ajiye ya koma kun shi irin tarkon da ta musu su kuma wa qalat tukhruj alayhim ta ce musu huta ta ce mushi huta gurinsu ta yi ka kai wannan abin misali ka ajiye to yusuf da ya fito gurinsu sai Allah ya ce mine falamma ra'aynahu yayin da suka ganshi akbarnahu suka girmama shi suka kaunace shi a cikin zuciyarsu wakatta ana aidiyahunna suka yayyanke hannuwansu busu sani ba ta suke mangoro ne da tufaha da banan da lemu suka yayyanke hannuwansu hannuwansu yana ta jini kawai suna kallon shi wa kulna suka ce hasha lillah tsarkaka Allah wanda yake halitta abin da yake dama ma hada basharan wannan ba dan adam bane wannan ba mutum bane ba in hada illa malakun karim wannan wani mala'ika ne kai a cikin mala'ikun ma babban mala'ika ne wannan mala'ika ne babba wannan suka kaunace shi yanda ya kamata a cikin zuciyarsu suka ce ba mutum bane kawai ba dan adam bane ba
to da taga an yi haka sai ta hutu kaga tsarin ko ta tsara abin ta rasiya tahi ta ba su sun yayyanke hannun su ta suke lemu ne ko mangoro walashi ta yayyanke hannun ta sani tana kallon Yusuf saboda kurjini da kyawo da ka ganshi san shi kake yanda Allah ya halice shi Allah zai sa ma san shi yanda ya kamata ya burge ka burgewa kuma ya kaunace shi a cikin zuciyarka su lokaci guda suka ga Yusuf suka yi haka nan to ita kuma tun Yusuf yana dalla bukun shi yake gidanta ita ce ta kula da komai shi har ya girma har ya balaga a wannan lokaci to yanzu fa ta samu dama ta mai da martani ko tunda ita shekara da shekaru suna tare da Yusuf abu ɗaya ta yi aka kwakwata ta a cikin gari aka yayata ta su kuma gani ɗaya suka ma Yusuf gashi duk sun yayyanke hannuwansu da wuka ca suke mangwarce ko tufaha sai kaka gaba qalat fadhalikunna allazi lumtunnani fi wa laqad rawadtuhu an nafsihi fasta'sam ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين ما شاء الله قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ده تهدو كما أيز باب قويوكو ده سامن باكين مغانا أبن ده أكي رأت تا قوي قوي ينز ده سامن دامر تمي دمر تمي تما تتي تو كدوبا ونن يشيني يوسف shine wanda kuke zargi na a cikin sha'anin shi fa dalikunnal ladhi lumtunani fi shine kuke zargi na menene zargin da suke mata imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qarsha gafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin ai matar sarki ta nemi bawanta da kanshi da kanta ta nemi bawanta su yi alfasha ka ai so ya ruhun mata mu muna ganin ta cikin kuskure suna ta wadin wannan ana yayatawa sai gashi su gani dai suka mai duk sun yanke hannunsu ta ce to wannan shi ne wanda kuke zargi na a cikin shi kuma ƙiri-ƙiri yanzu ta faɗi babu zancen ƙoyayyoniya wala ƙadara wattuhu an nafsihi fasta'asa ta ce hakikan na neme shi ma'aikata abinda na tsoso alfashe wannan fasta'asa shi kuma ya ƙiya ya kame kanshi kaga ta faɗi ƙiri-ƙiri ko babu ƙoyo kai ba zancen babu koyo ba yanzu kamar tana wani gangami akan al'amarin tace to wala illam yaf'al ma amuru yanzu idan ya kuskura bai yi ba abinda na umurce shi yanzu kuma kenan fa har yanzu bata saki ba bata bar bazancen wannan ba wala ikiri kuma take ga ma matar wala illam yaf'al ma amuru idan bai aikata ba abinda na umurce shi la yasjunanna sai an sa shi kasu kai rantsuwa sai an sa shi kaso wala ya kunan mina sagirin sai ya zama to daga cikin kaskantattun mutane a yanzu babu koyo kiri-kiri ta wani sai ta sake neman nan shi kuma in har bai yi ba abinda ta umurce shi za a sa shi kaso a shari'arta ya ta maida shi daga cikin kaskantattun mutane kun ga ta yi niyya wannan shi yake fassara mana wancan hammin nata na walaƙad hammat bihi wa hamma biha hammunta ita ba saurarawa a ciki kawai sai ya yi alfashen nan da ita to shi kuma ƙaunar da ya yi mata ta ƙawar shi ta hana shi Allah ya hana ya yi wannan abin Allah ya tsare shi sai kaka gaba qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين الله النبي يوسف ياشي wannan bayani nasu yaji cewa lalle lalle imra'atul aziz ta yanke shawara kawai sai ta sake neman shi kuma ga abinda take so kuma mata sun ba ta hadin kai annabi yusuf sai ya so abin nata ukubata ta biyu aicha ta laye su junan na ko wala yakunan min asagire ko a sashi kaso can ma aicha ta ma shi za mu man arada bi ahlika su'an illa an yi sujana babu sakewar wanda ya nihi iyalinka da mugu abu sai dai a sashi kaso kaga duk zancan tirjin babban tirjin kaso
shi dai asa shi kansu. Annabi Yusuf sai ta yi rabbi asijinu ahabbu ilai, yake roƙon Allah ubangijin shi, yace ya Allah gidan kasan nan, gidan yari, gidan kurkuku din wannan, ahabbu ilai shi yayi soyuwa a gare ni, mimma yad'unani ilai, dangane da wannan abun da suke kira na zuwa gare shi. Duba annabin Allah ne ba lalle inda kai da kunna azim, kada mutun ya kuskure yace ya iya tsere ma kai din mata. Annabin Allah ne yake cewa rabbu asijinu ahabbu ilai mimma yad'unani ilai, sai ma ya ƙara cewa wa illa tasrif anni kaidahun, ya Allah idan baka bujirce mini baka kauda ni daga wannan mugun kullun tasu tattakiyan nan da suke yi, asubu ilaihin na kal in je in karkata gare su. Annabin Allah ne yake tsoron wannan, kada ya je ya karkata gare su yace wa akun min aljahilin, sai in zamanto daga cikin jahilan mutane. To saboda haka anan malaman tafsiri suka ce komin tsuhonka, komin malumtakarka, komin girmanka, komin darajarka, baka isa baka kauce ma sharrin mata da kaidinsu sai da roƙon Allah. Sai da roƙon Allah, ba a yi zancen samari ba wanda su damar shaitan yin afiya kyawa a kansu a kan wannan ɓangaren. In wane ne kai kakka ga cewa kai tsoho ne, kaidin mata da sharrinsu iri-iri ne, baka isa baka tsere. Kakka ga cewa kai mai tsoron Allah ne, kai mai takwa ne, wannan annabin Allah ne yake cewa asubu ilaihinna wa akum minal jahili, yake roƙon Allah ya tsare shi, ya Allah idan baka tsare ni ba zan karkata zuwa gare su in zamanto kuma daga cikin jahilai. Kenan babu wanda isa ya tsere ma kaidinsu sai da roƙon Allah. Saboda haka babban abin da za ka yi kai ta roƙon Allah, kai ta roƙon Allah, addu'a'u hiyal ibada, roƙon Allah ibada ce. Babu abin da za ka sa gaba da roƙon Allah, izinillahi Allah sai ya biya ma bukata. Ka roƙi Allah ya tsare ka daga sharrin duk mai sharri, in wane ne Allah ya tsare ka da sharrin shi, amma kai kakka nemi sharri ga kowa, kowa kakka nemi sharri gare shi, amma kai kuma ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin kowa ne. Haka ake, kakka kuskura ka nemi sharri da kowa, kai kuma kullun tuburu duk sujjadar da kai ka gaya ma Allah ya raba ka da aduwai da ɗan sharri da mata sharrin mata da sauransu, sai Allah ya raba ka da sharrinsu, can Allah ya isan maka da abin da ya ga dama, kai kuma kakka kuskura ka nemi sharri da wani. An gane ko? Annabin Allah ne wannan, yake nema Allah ya tsare shi daga sharrinsu, yake tsoron kaleje karkata gare su. To ina wa kai? Duk da kawarka ka isa ka kai annabin Allah? Baka kai ba. Duk da kawarka kawai ka nemi Allah ya tsare ka, sai kaka gaba. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa an kaidahum innahu huwas samiul alim. To kun gani a nan annabi Yusuf ya nemi Allah ya sa shi kaso saboda sharrinsu, haka ne ko? Dan Allah ya tsare shi daga sharrinsu gare ya je kaso. To kuma ga labari ya yadda a cikin gari, Allah subhanahu wa ta'ala in ya so ya abu hayya'a lahul asbab, sai ya kirkiro mai sababi. In menene Allah zai tabbatar ma da shi? Sai ya kirkiro ma abun sababba, sai abun ya tabbata. Ko kun gane abin da nake nuni? Wato idan mutum zai hau etage, kawai zauwa yake sai ya gan shi a sama, sai ya yi mi? Sai ya hau escalier ko? Ya hau nan, ya hau nan, ya hau nan, ya hau nan, sababi ne na ya hau escalier. Idan Allah ya so ya baka kuɗi, sai ya baka kasuwa, ya ƙirƙiro ma kasuwa, sai kai ta kasuwa sai kaso tana ta ya, shi kenan sababi ne. Amma Allah ya iya zuba ma kuɗin kawai haka nan, sai ya ƙi zuba maka, aka ce sama batta ruwan zinariya da azurwa, tashi ka nema sababi ne. An gane ko? To sababin yanzu Allah ya karɓa da annabi Yusuf, yanzu Allah zai ƙirƙiro wani sababi wanda za a sa kuma a kai Yusuf ɗin gidan kasu. Yanzu gidan kasu za a kai shi tuni, Allah ya karɓa da shi, sai sarki ya yi tunani. Kun san da fari da mun bayyana so zancen yaro, saboda kare mutuncin shi da kare mutuncin iyalin shi, bai so zancen ya bazu. Abinda bai ya san kuma sai ya abu, bancin abu ta shi ana wadi a koye a koye a koye, sai ta yi walima aka zo gaba ɗaya ma ɗungungun zance ya bashi.
shikenan kowa ya sani sarki sai ya nemi shawara yanzu ya za a yi babu zancen a tuhume shi akan yayi alfasha annabi yusuf shi yake da gaskiya ita ce take cikin makaryata amma ko da yaushe ai yusuf ya huto waje a shawarar da ta bada ko da yaushe ya huto waje mutane suka gan shi ai sun ce shine wal gidan shi ta neme shi zancen kenan bai mutuwa kenan zancen zai istidama zai ci gaba shekara da shekaru shekara aru aru in dai a gan shi a waje a gwaje shi kuma sarki a tozartar da shi a tozartar da iyalin shi haka ne ko sai suka yi shawara suka ce to gara a fadda shi shekara ɗaya biyu har zancen ya wuce in ya so a bugyo shi ya za a fadda shi a sa shi gidan kasa gaji sababu aitin Allah ya amshi addu'a shi shi ya roka Allah ya sa shi ko saboda mugun kullun to amma sai Allah ya hayya a sababi sababin shine da suka yi shawara Allah ya sa musu wannan afkar din cewa su yi suka yi shawara ko da yaushe Yusuf ya huto za a gan shi kenan abinda sarki yake gudu ba zai taba bacewa ba ko da yaushe ya gitta an ce gashi can Yusuf ne uwar gidan shi ta neme shi ya kiya kenan zancen bai mutuwa da suka yi shawara suka yanke shawara a sa shi kaso shekara ɗaya biyu har zancen ya wuce to shi ne nan gurin Allah ya ce mine basta jaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun sai ubangijin shi ya amsa mishi addu'ar shi ya bujirce mishi ya kauda mishi mugun kullun nan nasu basta jaba lahu rabbuhu sai ubangijin shi ya amshi addu'ar shi fasarafa anhu kaidahun ya kauda mishi mugun kullun su innahu huwas samiul alim lalle Allah shi mai ji ne masani yana jin duk abinda muke faɗa kuma ya san ko menene muka faɗi kuma za mu iske abinda muka faɗi harshe kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka kiyayi wannan kaga wannan harshen ka ya kama harshen shi yake cewa mu'az hadithu mu'az ne ko yace kuffa alayka hada ka yanke wannan yace ya rasulullah yanzu mu za a kama mu akan abinda harshen mu yake faɗi yace mai sakalatka ummuka daman ƙwarinka akai baka gane magana me yake kai mutane ya kafa cikin muta face abinda harshen su ya faɗi ka kiyayi wannan harshen ka ummi zakka waɗi ka san wannan maganar menene mala'ikun da suke tare da kai za su rubuta lada za su rubuta akan wannan maganar da ka faɗi koko zunubi za su rubuta maka ka kiyayi harshen ka annabi bai kushe ba har ma yace mana a kullum idan safiya ta yi sauran gaban jiki suna ma harshe faɗa suna jan kunnen shi suna cewa ka ji tsoron Allah a cikinmu kai za ka faɗa mu je mu babbaka a cikin wuta kai za ka faɗa kuma mu je mu shiga aljanna ka ji tsoron Allah a dangane da mu saboda haka mu kiyaye harshenmu Allah subhanahu wataala ya sani sai me yace gaba thumma badalahum min ba'di ma ra'awul ayati sai yazo musu a shawara a bayani bayan sun ga hujjoji karara cewa Yusuf shi yake da gaskiya to duk da wannan ma dai a fadda magana laysu jinannahu hatta hir ya kamata a sa shi cikin gidan kaso har zuwa wani dan lokaci dan maganar ta bace kar ya dinga hutawa kullun ana tozartar da sarki da iyalin shi sai kaka gaba ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله magana ta kare an yanke shawara za su sa annabi Yusuf gidan kaso saboda hujjar su magana ta huce wa dakhala ma'ahu sijin fatayan sai aka sanya shi tare da wasu ɗan samari guda biyu cikin gidan kaso lokacin tare suka shiga tare aka sa su shi ma wannan an kamo shi shi ma wancan an kamo shi samari ne guda biyu da laihikan da suka yi za mu ga laihiyan da suka yi a nan gaba kenan sai suka zamanto su sun shiga tare da Yusuf wa dakhala ma'ahu sijina fatayan a cikin gidan kasan
kala ahaduhuma sai ɗayan su daga cikin samarin yazo yace ma Yusuf inni arani a'suru khamra yace ni na ganni a cikin maholki ina tatsagiya wa qala al-akhar shi kuma gudan yace inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza ni na ga na dauko gurasa a bisa kaina shine ko burodi haka na dauko a bisa kaina ta akulu tayru minhu tsintsaye sun safka a bisa kan nau suna cin wannan gurasa kun ji abin da suka hodi ko suka ce sun gani a mulki su wannan samarin suka zo suka gaya ma Yusuf a gidan kaso yanzu gaba ɗaya a cikin gidan kaso ake sai suka ce mai mine nabi ina bi tawilihi ka ba mu labarin wannan basara mulkin namu inna naraka minal muhsinin lalle muna ganin ka daga cikin masu kyautatawa kun san a cikin gidan kasan ma akwai wani zaka ga mutumin kirki ne daraja gare shi domin kuskure yana kai mutun gidan kaso amma zaka ga wani kuma shuhul ne ba ruwan shi me yasa suka ce inna naraka minal muhsinin mu muna ganin ka daga cikin muhsinin mutanen kirki masu kyautatawa saboda sun lura da halin shi ba ɗaya bane ba da irin gangastar haka a cikin gidan kasa a cikin gidan kasa ma zaka ga akwai malumai zaka ga akwai latijawa akwai wanda ba ruwan su da irin abubuwa wanda ake yi na shirme na huta daga hanya to sai suka gano shi sai mutarrim ne mutum ne mai daraja sai suka kawo mishi wannan mawalkin nasu sai shi kuma iya fassara mawalki sai suka zo su biyu kowa ya kirkiro mawalki ya wade suka ce kaza kaza ga abinda muka gani a cikin barcin mu muna ganin ka daga cikin masu kyautatawa mutumin mutanen kirki ba mu fassara wannan mawalkin to annabi Yusuf ku saurara iya da wata risala a cikin zuciyar shi yana so ya buruzunta iya da wani aike wani sako yana so mutane kowa ya sani sai ya samu kafa sai ya samu occasion ga an mai tambaye shi ko me zai fara ce musu sai Allah ya ce قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما به قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن Annabi Yusuf bayan sun mai wannan tambaya ta mahulkin nasu gaba daya. Ku duba wata hikima wanda duk mai wa'azi ana so ya dauki wannan hikimar. Lokacin da aka ma wata tambaya, shi kuma menene so yake garrasa musu aqida sahihiya ingantacciya tukwana ya ba su fassara mahulkin. Ko da yaushe ka samu occasion ta shari'a ta sharta isar da wani sako na shari'a na Allah da manzon shi to la taskut anil batil kada kai kuskuru akan kankare ummi ne ne in dai na Allah ne to fada shi a lokacin da ka samu occasion din wadin shi kakkai shiru wadi ya kusa wadin wannan da zaka yi ya shiryar da al'umma da yawa ya shiryar da mai tambayan ma yi da tambayar tashi yi da tambayar da ya maka ka sa mai aqida sahihiya ingantacciya wanda zai amfani da ita duniya da lahira ya kusa ya amfane shi hiye da tambayar ma da yazo ya maka shine misalin nan gudun su sun tambaye shi mahulki da suka yi ko guda ya ce yayi mahulkin mine yayi mahulki yana tatsagiya guda ku ya ce yayi mahulki ya dauko gurasa akan shi burodi tsuntsaye sun sabko bisa kan nashi suna tsatsaga suka ce ba mu fassara mahulkin wannan saboda kai mutumin kirki ne muke gani me yace musu shi kuma qala la ya'tikuma ta'amun turzuqani yace ai babu wani abinci da za arzuta ku da shi yazo muku ku ganshi a cikin barcin ku a maholki illa nabatukuma bita'wilihi sai yake fassara muku wannan fassara maholkin
duk abin da ku gani ba wannan abinci ba wani tatsakiya da wani burodi kun wani irin abinci kai muhulki in ka zo na fassara maka shi kaga anan yayi mine ya hudi abin da zai iya ko ya hudi kamar yana tutiya da abin ko illa nabatukum bi ta'wilihi qabla an ya'tikum ko kamun ma yazo muku zan ba ku labarin shi to sai kuma ku tsaya ku ga annabin Allah hikima sai ta yayi dalikuma mimma allamani rabbi yace wannan ba ni bane abinda ubangiji na ne ya sanar da ni kaji wata hikima ko da fari yace zan iya yin kaza da kaza da kaza sai ya kayyade magana kasi zatan shine me yi kasi zatan shine Allah kasi zatan sai abinda yaso sai abu sai yace dalikuma mimma allamani rabbi wannan abinda ubangiji na ne ya sanar da ni kenan su san akwai wani ubangiji wanda yake babban wanda shi ya sanar da shi annabi Yusuf wanda da shi da su duka bayin shi ne har ma su yi zaton tunda akwai shi kenan su ma la'alla za su iya samu wannan daraja kaga irin wani kwadaitar da Yesu da yi sai ya ce dalikuma mimma allamani rabbi sai ya ce musu mi kuma inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah ni na bar addinin wasu mutane wanda ba su yi imani ba da Allah in an ce milla hanya hanya ta addini ita ce milla mu yanzu nan mu duka muna kan millati ibrahim hanya addinin annabi ibrahim ita ce hanya addinin muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine alhanafiya addinin musulunci makarkaci daga dukkan addinai sun karkace amma shi sakkiyake annabi wata rana yayi kurtu kuma yayi kurtu a tsakanin su a bayan su nan wajen da nan wajen sai ya ce wannan ita ce hanya ta wannan kuma duk hanyoyi ne na shedan wanda kowace hanya a karkacen wannan akwai shedan yana kira zuwa gare ta addinin musulunci siratul mustaqim ne hanya ce madaidaiciya millata abikum ibrahim huwa sammakum musulmin hanya ce ta baban annabi ibrahim shi ya fara sa mana sunan musulmi masu meka wuya ga Allah masu meka wuya ga al'amarin Allah subhanahu wataala yace ya bar inni taraktu millata qaumin na bar hanyar addinin wasu mutane la yu'minuna billah wanda ba su yi imani ba da Allah wa hum bil akhirati hum kafirun kuma sun kafirce da ranar lahira kun san da yawa ba su yi imani ba da Allah akwai wanda suke gani babu Allah cewa komi na cir ne tabi'a ce komi haka ne yake tafiya kuma babu Allah babu wata sakewa akwai wanda suke ganin babu mutuwa in an mutu ma komowa za ka yi shanjaman da maison in an ka mutu a wannan gidan za a aiko ka a wani gida in ka tsuwa hallo ka mutu a aiko ka a wani gida ko kuma wanda suke gani kuma canza ka ne za a yi in ka mutu a mutum ran sai a aiko ka ko a saniya kuma in ka mutu a saniya a aiko ka a tsuntsu in ka mutu a tsuntsu a aiko ka a rago haka suke gani kawai duka rayukan dai su ne wannan jahilci ne mu mun san akwai Allah subhanahu wataala kuma mun san akwai ranar lahira rada za a yi sakewa rada hatta da kundume tumkiya ko akuya wanda batta da kaho wanda wata mai kaho ta zo ta soke ta sai an mata sakewa a wannan rana amma waccan kaho ita ma ta rama sukanta dukwana dabbobin wannan Allah ya maida su kasa Allah ya ce kunu kuntum turaba ku zamanto kasa gabaki daya shine waya qulul kafiru ya laitani kuntu turaba kahuri din yaga balbalin azaba da bala'i zai ce ya laitani kuntu turaba kai cona ni ma a maida ni kasai ina ba kasa ba za a maida ka huta za a saka Allah kiyaye to kun gani haka ne yace watta batu millata abai nabi addinin uwaye na kun ga anan yace uwaye na sai ta yi shi wane ne baban shi annabi Yusuf wane ne baban shi annabi Yaqub ko to amma da yace nabi addinin iyaye na sai fara cewa sai yace Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub akareci na bi addinin iyaye na annabi Ibrahim da annabi Ishaq da annabi Yaqub shine ai mun yi bayanin shi wanda aka ce karimu bin ko shi annabi baban shi annabi kakan shi annabi baban kakan shi annabi baban kakan shi annabi silsila wadda take ita ce yace na bi addinin su wanda ba su ma kana lana an nushirka billahi min shay bai yi kamaci a gare mu ba
mugama shirka tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ba mu shirka, iyalan mu ba su shirka, haka muke ta biyayya ga Allah sau da kafa gun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba mu shirka, ba mu daura shirka, ba mu bin aljannu, ba mu bin duk wani abu wanda yake shirka ne ba mu bin shi. Al-Islam hujja, musulunci hujja, muna bin Al-Qur'ani da hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ita ce millati in abikum Ibrahim, an gane ko? Sai ya ce wa zalika min fadlillahi alaina, wannan farala ce ta Allah Ubangijinmu, farala ce a kanmu Allah yi mana, shi ya zaɓe mu yi mu wannan faralai, wa alal nasu kuma ya ma mutane, walakinna aktharun nasi la yashkuruna, da yawa daga cikin mutane ba su godewa. Yanzu ka duba ka tsinci kanka kana musulmi, ai ba karamar farala ba ce ba Allah ya yi da kai. Ka roƙi Allah ya sanya ka musulmi, ba ka roƙa ba fa, sai ka ganka kai musulmi. Zaɓi ne, farala ce Allah ya yi maka. Ba ka taɓa roƙon Allah ba, Allah ka halice ni ina musulmi. Da Allah bai yi ka ba, kai ne wani Jacob ko wani George Bush, can wani kasurgumin kahuri a ce ko kai ne Abi Lahab, ko kana ji Allah ba zai iya ba. Kai sai ka gode ma Allah, da Allah bai yi ka ba, kai ne Abi Lahab ko wanda tun nan duniya aka ce dan wuta ne. Tun nan duniya aka ce ɗan wuta ne. Da yawa sukan ce su da ma an yi su a zamanin Rasulullah. To da Allah ya yi ka kuma a zamanin Rasulullah ɗin, kuma Allah ya yi ka kana yakin Rasulullah ɗin ya zakai. Ai ka gode ma Allah da faralar da ya maka kana musulmi. Kuma musamman ya bi bancin kana musulmin ya sa ka kana bin hanyar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin musulunci ba tare da bin hanyar Muhammadu ba ɓanna ne. Da yawa zai kai ka huta daga musulunci ma baka sani ba, sai ka cika shar'i goma, abubuwan nan guda goma wanda suke warware musuluncinka, sai ka je ka karance su. So da yawa mutum zai hada su bai sani ba, shi ya huta daga millakin, ya huta shi ba a cikin musulmin ba yake, abubuwan nan guda goma sai ya karance su don kai ya kuskure hada a kansu. Ya ce mu ba mu shirka, ba mu shirka ga Allah subhanahu wataala. Abu da yawa wanda yake shirka ne, bid'a ne, daga an faɗi ma mutane sai ga suna yaƙi da abu, sai kawai kace ba su sani ba. Wallahi da yawa sun san abin nan baya da kyau, kawai duniya ce da ruɗuwa da neman mu kwana lahiya, mu tashi lahiya, mu ji daɗi a duniya, shi ne kawai ya ruɗa su. Lahiran maza za ta yi baƙi, baka shirya ba za ka ji ka a kabari, magana ta ƙare, duk abin da kai kuma ya ka iske shi. Saboda haka mu gyara kayanmu, sai Allah ya ce ni ya sahibai sijni arbabun mutafarriquna khairun amillahun wahidul qahhar ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله النبي يوسف يتجاوب لي موسوعة زي دكان ونن يا سامو فرصة يا سامو كوا يا سامو أوكازيون كامين يبص أمس تنبش هنگاني هو مين اللي جس تو سامو سينز أتكلم رانس أكيدات يسسان الله su san babu abin da za a bauta ma sai Allah, su san Allah shine force supreme, babban kuwa wadda take ba a kin abin da take. In ya sabko aya, dekiran Allah ya sabko dogma, babu saurarawa a kai shi. Yace yana nuna musu aqida yanda take, iya nuna musu cewa da shi da su duk halitta ne na Allah, da shi da su duk halitta ne na Allah. Kamar yanda idan kana karatun tauhidi, farko abin da zaka sa a cikin kanka da duniya da lahira da ko ina abu nawa ne, abu biyu ne, da halitta da wanda ya halitta, ko kuma ko akwai wani, shikenan fa halitta
da wanda ya halitta. Wanda ya halitta dai Allah ne kowa ya san shi. Halitta fa kowa halitta ne. Kama tun daga mala'ika, mala'iku, mutane, aljannu, tsuntsaye, dabbobi, ruwa, ƙasa, iska, ƙwari, menene kuma? Shukoki, abu wanda suke duwatsu, ƙasa, sama, da ina ne dukkanin su halitta ne. Ko ba halitta bace? Halitta ce. Shi mahalicci shi ɗaya ne, shine wane? Allahu Rabbul Alamin. To duk abin da ake ma mahalicci in ka kuskura kama abokin halittarka to ka yi shirka. Shi kenan magana yadda take. Ka ɗauke ta ƙa'ida. Duk abin da ake ma mahalicci na ibada da roƙo da kuka da durƙuso da naci da neman agaji da kaza da kaza da kaza da sallah da azumi in ka kuskura kama wani abokin halittarka kowane ne shi to ka yi shirka. Kowane ne shi fa. Tunda kun gama ku kai da shi duka halitta ita ce shirka da kake ji ana cewa shirka ba amma duk abin da ake ma mahalicci ba amma abin halitta sai ya ci gaba da ce musulmi ne yace ya sahibai ya sijin ya abokan nena na gidan kurkuku yace mine arbabun mutafarriquna khairun amillahu wahidul qahhar shin iyayen gida allolin wannan wanda suke madaidaita da kuke bautata ma su ne suke hiye muku alkhairi amillah ko kuma Allah alwahid wanda yake shi kadai alqahhar wanda yake marin jayin kowa da kowa shi kadai za a bauta ma ko ku iyayen gidan wannan naku za a bauta su kadai suka yi alkhairi wanne yi alkhairi da mai bautar gunki da mai bautar Allah da mai bautar aljani da mai bautar Allah waye kamata wanne ne yi alkhairi mai bauta Allah babu shakka mai bauta Allah mun sha bayani anan cewa abin da yake batar da mutanen mu ayyanaci magana kenan kakka je gurin boka kakka je gurin dan tsubbu kakka je gurin wane ne wannan ai aikin shi yana ci wannan malam gobe da nisa ne wannan ai kamar yankan wuka ne to a musulunci ba yana ci ba ake aiki da shi da me ake aiki yaya kai ya ci wace hanya kai biyo ya ci hanyar shedan in ka bi sai ka je ka biya bukatunka in ka bi hanya Allah yayi ka je ka biya bukatunka amma duk wanda ya bi hanyar shedan ya san sai ya sha kanshi Allah ya ce fa hadainahu najdaini mun shirye da kai hanya biyu ka je ya cin yanda kake son in ma ka bi hanya Allah ya ci in ma ka bi hanya shedan ya ci a nan duniya lahira kaka lahiran maza za ta yi baki sai ka dandana kudanka in ya soje ka ba yana ci bane a shara a musulunci mu ba yana ci ba muke mizanin awam ba yana ci bane ba sai ka je gurin dan cin kare da wani kasurgumin sihirinka da menene da menene ka je kai sihiri kuma ka ga ya ci a nan duniya ka ga ka biya bukata ka ko hanyar shedanci shi ma sai da izinin Allah istidraj ne Allah yake bada izini ya musu istidraj kamun koyi ake cewa Allah yace sanastadrujuhum min haythu la ya'lam wa umli lahum in kaydi matin duk wanda suka bi wannan hanya sai Allah ya musu istidraj sai su ga sun ci abu ya ci amma kaka in ka je gurin Allah hanya annabi ce sallallahu alaihi wasallam ka tabbatar da sai ka sha kanshi wannan haka ne al'amari yace amillahu wahidul qahhar ko kuma Allah shi kadai kaga anan da yace wahid ya kore duk wani abun bautar su iyayen gidan nasu duk kuman kan nasu ya kore su bisa isa ba sai shi Allah wahid kuma marin jayi ga kowa da kowa sai yace mi gaba ma ta'buduna min dunihi ai ba komai ba kuke bauta ma min dunihi wanda ba Allah nan ba illa asma'un illa asma'an samaitumuha antum aba'ukum wa aba'ukum sai wasu sunaye ne kuka ambace su kuka kirkiro da ku da uwayen naku waɗanda suka huce suna bautar gunki dauki tarihin bautar gunki su wane ne da Lata da Uzza da Manata menene yace wa qalu la tadharunna alahatakum wa la tadharunna waddum wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uka wa nasra dukku duka wannan suka yi gunkin su suke bauta musu suka dasa musu su ne alloli Allah ya ce a bauta musu ka kuskura ka mutu kana bautar wani Allah wallahi ka gabo ne ka kuskura ka mutu kana bautar wani Allah
to kaga bane sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un khalidun mukhalladun fin nar zaka dawama hal abadin abada a cikin wuta babu mutuwa babu abinda yake ma wani takeici ga ƴan wuta sai lokacin da annabi yace za a kawo mutuwa kamar rago a yanka ta gaban kowa da kowa a ce ma ƴan wuta kun san wannan su ce mutuwa ce a ce ma ƴan aljanna kun san wannan su ce mutuwa ce mun san ta a yanka ta kowa iya gani a ce ma ƴan wuta khuludun bila maut dawama babu mutuwa a ce ma ƴan aljanna khuludun bila maut dawama babu mutuwa kaga wannan magana dan bakin ciki da akwai wata mutuwa da wani ya mutu khuludun bila maut dawama babu mutuwa a cikin wuta to ka kuskura ka je ka iske Allah kana bautar wani kana daga cikin ƴan wuta wanda za a ce ma khuludun bila maut ba mu ba muka fadi Allah ya wadi a cikin Qur'ani yace la yaghfir an yushraka bi bayyin gafara ga duk wanda ya shirka da shi kaji ita ce shirka ba duk abin da ake ma mahalicci ka kuskura kama wani abin halitta to shikenan kai shirka sunan ka mushriki abinda sai mahalicci zaka ma kake ma wani abin halitta ko wane ne shi la malakun muqarrab ba wani mala'ika ba makusanci wala nabiyyun mursalun ba wani ko wani annabi wanda Allah ya aiko in ka kuskura kamai abinda ake ma Allah kai mushriki nan ne ai magana take tauri yake jita a cikin kanka kace an ce kal abauta ma annabi ba kal abauta ma annabi ba annabi bin hanyar shi ake baya ba shi ba ake bauta ma annabi ba shi ba ake bauta ma hanyar da ya kawo mu ita ce muke bi ta bautarwa bautar Allah subhanahu wataala ɗan kankannin magana wani da yazo yace masha Allah wa mashi ta ya rasulullah yace aj'altani lillahi nadan masha Allah wahda abinda Allah ya so da abinda ka so zai tabbata ya ma'aikin Allah annabi yace ka sanya ni kishiya ne ga Allah a'a abinda Allah kadai ya so yake tabbata tsantsar tauhidi tsantsar aqida Allah shi kadai ne wahidul qahar annabi ya koya mu hanyar da zamu je gurin Allah mu bi shi mu so mu samu tauhidi amma sai ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya umurce mu dinga yawan ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati mu yi ta mishi salati mu yi ta mishi salati Allah da kai shi yana mai salati ibada ce sai ka so annabi ya da kai kanka imanin ka ya cika amma ba annabi ba ake ma ibada Allah ake ma ibada an gane ko sai kaka gaba yace mine ma anzalallahu biha min sultan Allah bai sauko wata hujja akan wannan ba inil hukmu illa lillah duk wani hukunci na Allah ne sai na Allah ne kawai Allah yake zartar da yanda yake dama abin da yake dama yace amara Allah ta'budu illa iyya shi kuma ya bada umurni kada ku kuskura ku bauta ta ma kowa sai shi Allah subhanahu wataala dalika dinul qayyim wannan shine addini nagartacce shine addini matabbaci walakinna aktharun nas la ya'lamu amma wanti yawa daga cikin mutane ba san haka ba saboda aktharun nas ba su ganewa kar kai ya ruda ka yawan mutun atiba mabiya wani yana da mabiya dewa mutane suna ta bin shi ba shi bane balance din ta'awu a gurin Allah balance din ta'awu akan aqida yake hadisin annabi da alqur'ani ko ku akan bugabge yake kenan jama'a tana biye da mutun ta tila mai kasa kaza kaza ba shi bane ma'auni a gurin Allah tunda Allah ta aktharun nas mafi yawan mutane la ya'lamu bisu sani ba haka bane ba ɗan inna rududu ai ta tafiya da wu a kaɗan suke ganewa kaɗan suke bisa aqida ta kirki kai dai ɗan uwa musulmi kada ka kuskura ka huta daga littafin Allah da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu an fahimta da kyau ko abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mun sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu Allah ka gafarta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon gushe mata ko mun dadin ta rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان
أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.